Ka Jamilu Lawal da ɗan sako. Muna sauraron ka Jamilu Lawal. Ita waka dai sana'a ce, kwarai ko waka aikin sana'a ce. kwakwalwa ce, ba mu rena aikin ba. Magana cikin zance, Jamilu Lawal da ɗan sakuwa. Lallai to muna Mai jin ka. nema ka dage da roƙon Allah za ka daddace. Mai jinya ka ɗau dangana sauƙi na nan jarabta ce. Mai tafiya kumar addu'a Allah ya tsare farauta ce. Kada abin da aka je. Waka sana'a ce, Kwarai. magana ko jari ce. Jari ce. Garge mutuncin sana'a shine za ka daddace. Yake ɗan Lawal. Ban rena aikin ba, ban kushe aikin ba. Ba hali. Tafiya muke yi ana kallon ba za mu je kun ba. Wasu na ta kallon kamar mun kauce ba mi dabara ba. Suna ta kallon kamar mun kauce ba mi dabara ba. Ko ina ilahu ya tsara abincin ka za ka je duba. Mu dinga dubawa, mu daina kushewa, neman halak da wuya. Wani zai je noma domin kare mutuncinsa, wani ko da ko za shi je yayi don kare iyalinsa. Wani lebura, wani mai yankan farce sana'arsa, wani kasuwa, wani ko aikin ofis sana'arsa. Mu rena aikin ba, mu kushe aikin ba. Allah shigo lamarin mu saboda Habibu dan baba. Amin Jamilu Lawal. Ita zakka mai cire ta musulmi ne kyauta kuwa. Mai surutu ku auna kalamansa da akwai sakin lai. Wayayye sai mutum mai adalci wanda baya yin shi. Saukin kai na gurin mutumin kirki shine abun koyi. Wannan misali ne, Allahu shaida ne. Harshen ka alkalin ka rike shi gudun shiga zargi. Iya jahilci masifa ne, neman ilimi farilla ne. Ko da idan ka za a kira ka makaho tun da dutse ne. Masu tsayi suke da hannun jifa, wannan misali ne. Kauna kashi na masu haƙora ne, wannan dalili ne. Masu ruwa gidan kifi, mai aski ka sa kaifi, mai jego ruwan zafi, wannan ma misali ne. Mu mawaka ne, mu rena waka ba, mu rena aikin ba. Waka sana